Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'umma, ina fatan kuna lafiya. Da Allah ku yi muna partajon bidiyon ga kai da manyan mu nan Niger, surtout manyan mu nan Yamai. Mun ji an ce wai wannan masussuka din zai zo Niger ya yi wa'azi. Ba mu da bukatar masussuka, ba mu da bukatar wa'azin masussuka. Masussuka ko Najeriya din da yake banda tashin hankali da bambance da cin mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da hadisai ba abun da yake yi. A Niger ana wato tunanin fa ban ce wai masu aqidan masussuka ba yan Niger bane ko na ba, amma mu dibi maslaha al'umman mu yanzu. Duk abun da zai raba mu na kan al'umma, ga bambance na siyasa, ga bambance na waɗansu dabbobi masu yin bambance na yare, ga dai bambance kala kar su kawo mana bambance na addini. Dan saboda wallahi al'azim in muka yarda irin waɗannan cin mutuncin sahabban da addinin da hadisan ya zo muna Niger, billahi allazi la ilaha illa huwa, kasar ba za ta kai labari ba. Dan Allah dan annabi magabatan mu ku ce mun gode da ziyara, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunta, amma mun ji mun gode ba masu ba ma bukatar wa'azin masu suka. Assalamu alaikum fami, ku yada mini bidiyon ga dan Allah. Wannan bidiyo ina son ta isa ga shugaban kasa da kuma minister da kuma gwamnatin jihar Niamey. Excellence Monsieur le Président, wanga mutanen mun ji labarin cewa zai zo Niamey. Na ɗaya, a matsayinmu masu ƙoƙarin tabbatar ma al'umma haɗin kai da zaman lahiya, abu ne sahe da rana, dare da rana muke kira, kuma 'yan ƙasanmu suke karɓar kira kuma suke zama lami lahiya. Muna shiga lungu da saƙo don wayar ma al'ummar da cewa mu zama lami lahiya. Addinin mu musulunci ne guda. Tsakanin kungiyar isala da kungiyar da yan tarika zamanin muke lami lahiya. Monsieur le ministre, monsieur le gouverneur, wanga mutanen mun ji an ce zai zo ne ya yin wa'azi, ba mu sani ba Allah ghalib. Da haka muna kira ga shugabanninmu, muna zamanin lami lahiya kasar mu ta Niger, ba mu san tashin hankali ba da sunan addinai, ba san shi ba. Monsieur le président, monsieur le ministre, monsieur le gouverneur, wanga mutanen muna ganin abin da yake yi a ƙasar su. Mun ga wanda yake tada husuma, wanda yake sa kiyayya tsakanin 'yan ƙasa. Da haka Niger ba ƙasar da ya kamata a ce ya tako bane da sunan zo yi wa'azi. Waga alfurma muna neman ta, ilalle in ya tabbata zuwan shi, to ya kamata a sama zuwan shukurwa. Ba mu san tashi hankali tsakanin addinanmu, tsakanin musulmi mu san shi ba. Mun ga mabiyan shi da duk wani mai bin shi wanda suke sa kiyayya tsakanin 'yan ƙasarsu. Da haka Niger muna zama lami lahiya, bai kamata wanga mutane ya taso ba ya zo ya haɗa mu tsakaninmu ba 'yan uwa. Monsieur le Président, Monsieur le Ministre, Monsieur le Gouverneur, wanga saƙon naku ne, ku yi tsaye dare da rana muke wayar ma al'umma kai. Wanga magana ce ta addini, muna zaman mu lami lahiya tsakanin addinanmu. Wanga mutanen ba ma fatan ya zo ƙasar Niger da sunan wa'azi, ba ma fatan ya zo ƙasar Niger da sunan wani abu wanda wai wani bangaranci ko wani karatu. Zaman mu lami lahiya ya hiye mana komi. 'Yan tariƙa da 'yan izala, wallahi mun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma duk hadisan shi. Da haka muna kira ga shugabanninmu, kuma na maganin wanga matsala. Ba ma fatan ya zo. Mun ga abin da yake a cikin ƙasarsu, mun ga wanda yake ruguza matasa, yake tusa ƙiyayya tsakanin musulmi. Niger uwanmu guda, ubanmu guda, addininmu guda ne, shine musulunci. Da ƙungiyar tariƙa da 'yan tariƙa da ƙungiyar izala muna rayuwa lahiya lau, babu ƙiyayya ko cin mutunci ko kuma barazana ga juna, ba san shi ba. Wanga mutanen mun ga abin da yake haddasawa a ƙasar shi, mun ga wanda yake tada husuma, wanda yake dukkan cumbonin zai zo a haɗa mutane. Da haka muna roƙo zuwan shi a sa mu shukurwa, a sa mu zuwan shukurwa. Wallahi summa tallahi babu alheri da zuwan shi. La famille, partagez-moi la vidéo. Wato mu Niger ba mu san me ake ce ma ba tashin hankalin addinai, ba mu san shi ba. Ba mu san shi ba, kuma muna ganin waɗanda ke tadda hankali game da addini. Shi yasa muka ce ba ma buƙatar zuwa musuka a ƙasar mu ta Niger. Ba ma hanawa, ba ma sawa. Kuma muna bin umarnin gwamnatinmu, abinda ta ce ta yi, wallahi za mu bi. Mun bi umarnin Allah da manzon shi, da masu ba da umarni a kanmu shine shugabanninmu da malamanmu. Da haka a matsayinmu na 'yan ƙasa muke kawo kukanmu da neman alfarma wurin shugabanninmu cewa
mu a Nijar addinin mu guda ne musulunci, da mu 'yan Tijjaniya, da mu 'yan Qadiriyya, da mu 'yan ƙungiyar Izala, duk muna tare, muna rayuwa, muna cin yankan juna, muna bin junan mu sallah. In dan Izala ya wuce ya ga 'yan tariƙa na sallah zai zo ya bi su, in dan tariƙa ya Tijjaniya ko Qadiriyya ya wuce ya ga 'yan Izala na sallah zai bi su, in suka yanka zai zo ya ci. Muna rayuwar mu hankali kwance, ba ka taɓa shi mun ce bari mu je mu ƙone masallacin suwa ne ba, ko kaga wani malamin Tijjaniya ko Qadiriyya ko Izala ya hito iya ma wa'ansu malamai mugayen sunaye, saboda mu addinin karan kanshi mun koye shi mun karance shi ne ta hanya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta wannan hanya mu gane addini, saboda mu alƙur'ani da aka zo da shi wa ya kama da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau idan aka ce ma wurin wa ka koyi sallah ko alwala, wurin malaminka ka koya, malaminka wa ya koya mishi sallah da alwala, wurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wurin wa suka koyo, wurin manzon Allah khairu khalqillah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wurin shi suka koyo, shi kuwa ya koya mishi Allah. Dan haka wa'azin da masu suka zai wa'azi ne na cewa bai yarda ba da hadisai, bai yarda ba da komai, shi sai alqur'ani. Alqur'anin da kake magana wa ya koya ma shi? Shi ne tambaya. Wa ya koya ma alqur'anin? Ta wace siga, ta wace hanya ka gane alqur'ani? To wannan nan ne za a samu matsala. Daga na a soka mutane aqida cewa hadisai ƙarya ne, ba yarda da su ba. To kai da baka yarda da manzon Allah ba, ka zo ka ce ka koya mana addini? Mu Nijar muna bin Allah da manzon shi muka ce Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kai baka ma yarda da hadisan shi ba, to haɗa mana me zaka kawo in ba rikici ba a cikin ƙasa? Me zaka kawo in ba rikici ba a cikin ƙasa? Da haka muna kira ga shugabanninmu, muna neman alfurma su tsaye da zuwan shi, ba ma buƙatar shi a ƙasar mu ta Nijar, saboda mu muna da malamanmu wanda ke kira a wurinmu kullum mu zamna lami lahiya mu so juna, kuma haka muke tahe ɗan ƙasa. Tijjaniya, Qadiriyya, Izala rayuwa muke tare, mu ci yankan juna, mu bi junan mu sallah, ba ma tunkaran masallacin wani daga cikin mu ce mu ƙona shi ko mu ma malaman mugayen sunaye, ba ma haka. Bambanci kenan da koyarwa ta masussuka. Da haka mu masu ganin cewa a bar shi yanzu kai zo, mu ba mu hanawa ba mu sawa, mai gwamnati muka roƙa ta rihe zuwan shi, saboda mi zaman lahiyar mu da zama taren mu, da kuma mi kiyaye duk wata magana da za ta je ta zo wadda za ta raba Kano 'yan Nijar. Wannan shine kiran mu da hoton mu da burin mu. La fami mai magana Peace Ambassador. Assalamu alaikum. Wato jama'a da fami da Allah, ina so ku yi mun yaɗa mun wannan bidiyon ya tafi gun wa'annan bayan Allah guda biyu, wato ambassador da kuma Habibu, akan wasu sanarwa da suka yi a gwamnatin Nijar akan cewa wai sun samu labarin musussuka zai shigo Nijar, suna umartar gwamnatin Nijar kar ta bashi ya shigo Nijar. Wanda a bisa abin da suka fito suka rabe da shi shine akan yana yaƙa ta'addanci, kuma duk mai bibiyan musussuka ya san da cewa ƙarya ne, kuma yana kawo rashin zaman lafiya, wanda duk mai bibiyan musussuka ya in dai kana bibiyan wa'azinsa kuma zaka faɗi tsakani da Allah, musussuka ba wai yana yaɗa ta'addanci bane ko kuma yana kawo rashin zaman lafiya bane, sai dai yayi kokarin ma a zauna lafiya, ko da wani addini, ba ma wai da addinin musulunci ba, ba ma wai da addinin musulunci ba. Idan kuma kace yana aibata manzo, yana aibata fiyayyen halitta ko kuma sahabbansa, shi ma baka isa ka kawo wani gurin da yake wannan ba. Yana dai kafa hujjoji da kuma wasu abubuwa. A matsayin ku na yan gwagwarmaya, ina so in gaya muku cewa idan za ku yi gwagwarmaya, ku yi gwagwarmaya tsakani da Allah, kuma sannan ku tsaya a kaifi daya duk inda gaskiya take, kuma ku yi adalci akan kowaye ne. Ko da ku kuna wani bangaren da babu gaskiya, kun ga dama ku tsaya ku yi shiru, kuma kun ga ba ku dama ba dan kuna wani bangaren, bai kamata ku sa san rai ba. Duk duniyar nan idan aka zo maganar farraka mutane da maganar rashin zaman lafiya, da maganar ta'addanci, da maganar aibata annabi da kuma sahabbansa, kai kanka idan aka zo maka da magana ka san su waye ne. Duk wa'azin musassaka idan ka tsaya ka saurara, karshen wa'azin zai ce masa a zauna lafiya kuma a haɗa kai, wanda duk gabaki da abin da muka nema muka rasa a arewacin Najeriya ne. Ku fito ku gaya kanku gaskiya.
duk wa'azinsa karshen da zai ce a zauna lafiya ko musulmi ko kiristan ko waye ne bai yadda kalli wannan a ce masa kafiri ba, bai yadda kalli wannan a ce masa mushriki ba, in dai yana dan uwanka ne musulmi, ba ma musulman ba amma wanda ba musulman ba. To idan za ku je ku ɗauko wani abin da na kiyayyarsa ku fito ku faɗa, amma maganar ku ce wai yana so ya tada ta'addanci ko kun sani tun kafin musussuka ya zo ana ta'addanci Nijar da Najeriya da Mali da Burkina Faso, kuma har yanzu muna cikin sa. Kuma idan aka ce su waye ne musabbabin su, za a ce maka su wane da su wane ne tsakanin kasashen nan guda 4, Najeriya, Nijar, Burkina Faso, za a ce maka asalin zakan su waye ne. Kuma har yanzu akwai su a Nijar suna wa'azin su, wanda idan za su yi wa'azi 1, 2, 3 sai ka sun ce wane mushriki ne, wane kafiri ne, wane jinin shi ya halitta, har gobe akwai irin su. Idan an ce maka su waye ne, kai kanka ka riga ka sani, baka isa ka ce ga su, baka isa ka ce ko musu suka bane ko kuma su yan akidu bane. Kuma har gobe idan suka tashi wa'azin kasa tun daga Najeriya suna shiga har Nijar su yi wa'azin kasa su fito lafiya, wanda kuma a duk wa'azin su ba zan ce maka suwaye da suwaye ba, ka riga ka san ko su suwaye ne, kamar yadda idan aka saurari bidiyoyin ku an san da cewa ƙarya kuke yi ba ku da hujja. Har gobe idan suka niyyar shiga Nijar za su shiga Nijar, kuma har gobe idan kana sauraron wa'azinsu za ka tabbatar da cewa in ban da farraka kai da ta'addanci da kuma koyar da kin juna da kuma farraka kan yan uwa musulmi, har gobe akan aqidar wa'azinsu kenan. To idan kuna wannan bangaren ne to ku ja baki ku shiru, amma maganar cewa musussuka zai je kar ya je Nijar yana so ya tara ta'addanci, yana so wannan ba magana bace ta hankali. Ku fito ku gaya kanku gaskiya, ku fito ku faɗi gaskiya. Wannan magana ce wanda duk wanda ya ji ya san ƙarya kuke yi. Kuma Nijar ba ma wai musussuka ba, daga wasu ƙasashen ma ana zuwa wanda ba musulmi ba ya zo in ziyara ya zo a karɓi ziyarar sa, yayi abin da zai yi tafi. Ka gane ko, yayi abin da zai yi tafi. Kuma sannan Nijar ba wai taku bace, ta duk duniya ce, duk wanda ya ga damar zai iya zuwa ya ka ziyara. Gwamnatin Nijar ta karɓe shi a cikin koshin lafiya, ta karɓe shi a cikin koshin lafiya ya koma koshin lafiya, tunda har gobe dai ku ba ku ce musu, ba ku ce mai dan ta'adda ba, ko kuma ba ku ce mai yana fara kan mutane ba, yana dai faɗan gaskiya da hujjoji da kuma ayoyi da kuma hadisan da bai yadda da su ba. Kuma kai kanka idan aka buga maka wannan hadisan zaka tabbatar da cewa sai kai haka da kanka. Saboda haka ku fito ku faɗi gaskiya. Musussuka ba wai ta'addanci ya kawo ba, ko kuma kiyayya ga musulmai ba, ko kuma farraka kan yan uwa musulmi ba, shi haɗin kai ma yake so ya samu. Da iri-irin su muka samu tun a farko, da yau ba mu da Boko Haram, ba mu da Lakurawa, ba mu da yan bindiga, ba mu da kidnapping. Bai ce kuma dole ka zo ka yi addinin sa ba, bai ce dole ka zo ka yi aƙidarsa ba, ka je ka rike aƙidar ka, amma ka tsaya a fahimta kai, zama a tsaya a fahimta ta. In ka ga dama ka fahimta ta fahimta sa ta yi masa, ka bisa. In ba ga dama ba ka tsaya kai dai ka yi amfani da hankalinsa da kuma maganarsa. Kuma wannan ba ma akan musulmi ba, ko akan arne ne an shaida ka yi amfani da abin da ya faɗa, in dai na alkhairi ne. Saboda haka ba wai wani magana cewa kar ya shigo, kar ya yi kaza. Kun san waɗanda suke yaɗa ta'addancin kuma suna shigowa a lokacin da suka dama, su fita a lokacin da suka dama. Kuma kun san waɗanda har yanzu suna nan in banda kafirta mutane da kuma kawo mana ta'addanci, wanda asasan har yanzu suna nan kuma suna shiga suna fita. Kuma kun san waɗanda a wa'azinsu su ne suka kawo farrakan arewacin Najeriya, dan ma Nijar din gwamnatin tana tsaye akan tana tsaye akan wa'annan mutanen da a ce ba ta tsaye akan su. Yanda kaga Najeriya haka za ka ga Nijar. Ku yan gwagwarmaya ne, ku fito ku faɗi gaskiya, kar ku sa aƙidanci ko kuma ku sa bangaranci. Wannan ba hali bane da yan gwagwarmaya. Ku faɗi gaskiya akan kowaye ne. Kuma sharing din wannan bidiyon ya je ga kunnan su. Ta Ali Sawaga ce, Ali Sawaga game da maganar Habibullahi wadda yi da kuma shi da Peace Ambassador de la Fen sun yi gaskiya da suka ce ka a bar masussuka ya zo cikin Nijar ya yi wa'azi saboda yana raba kanin al'umma. Haka ne, masussuka shi ya yarda da alƙur'ani kaɗai. In ka ce mai Abubakar ya ce kaza sai ya ce bai sani ba, Umar ya ce kaza sai ya ce bai sani ba, Usman bin Affan ya ce kaza sai ya ce bai sani ba, Ali ibn Abi Talib ya ce kaza sai ya ce ma bai sani ba. Saboda wani dalili? Amma in ka ce mishi Zaid ibn Harisatu sai ya ce ma ya san Zaid ibn Harisatu, shi Zaid ibn Harisa Allah ya kira cikin Alƙur'ani. Amma kuma bisa ga wani dalili Allah ya kira Zaid ibn Harisatu cikin Alƙur'ani?
mu alisawa ga 'yan Nijar ba jahilai bane matasan Nijar. Sannan in ka ga mun kyale shiru ba mu san yin magana kan addini ba wai rashin ilimi bane yasa ba mu san yin magana, saboda ba mu so mu rika zagin mayyan mu ne, ko kuma mayyan mu na wa'azi muna kalubalanta su, ko mayyan mu na wa'azi muna zawa muna zagin su muna cewa sun yi ba daidai ba mu bukata haka. Sannan mu 'yan Nijar ba ma so mu kasance daga cikin mantafarraquna al-ibadallah, ba mu so mu kasance daga mantafarraquna ayyuhal muslimin, ba mu so mu kasance daga cikin mantafarraquna al'ummatun nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yaya mutumin da in kace mai wanga hadisi na annabi ne bai yarda da shi ba, in kace mai annabi ya ce kaza shi bai yarda da wannan abu ba, in kace Abubakar yayi magana sai ya ce ma a shi bai yarda da ita ba, shi abin da ya gani cikin alqur'ani da shi yake aiki. Lalle babu wani abu wanda Allah ya sabkar da shi ba ce alqur'ani, kawai shine alqur'ani. Allah ya sabkar da shi yace koyi aiki da alqur'ani. Sannan Allah yace in kuntum tahibbuna Allah fattabi'uni, in kun kasance masu ban Allah to ku bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan shi annabi ma in babu shi ma ibada ba ta cika har abadan lillahi. Amma kuma dalilin me yasa wasu sun kawari sun ka dauki wani abu sai su ce ba su san hadisi ba, babu ruwansu da hadisi. Kai kuma matsayinka na musulmi, kai alisawa ga ka zo ka gyara min arwalla ba tare da ka hada da hadisi ba, ka zo ka gyara min sallah ma ba tare da ka hada da hadisi ba. Hiqama sallah cikin alqur'ani take ko kuwa da zo ga ya mini, gaya mini inda hiqama sallah take, ka gaya mini inda zaman tahiya yake. Al'umma mu ji tsoron Allah, mu kasance masu hada kawunan musulmi ba masu rarraba kawunan musulmi ba. Kai ka yarda da abun ka'i, addini dai ba ya da wani bambanci ni nan nake so ko wani abu makamancin sa, addini bai da wannan. Addini ɗaya ne, inna dini inda Allah al-Islam. Wallahi kuma Allah ya ce in kuntum tahibbuna Allah fattabi'uni, sai kun ba Allah ku bi manzon Allah za ku samu aljanna, sai kun ba Allah kun bi manzon Allah imanin ku zai cika. Dan ka shekara kana ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu Allah ilaha illallah, matukar baka ce ashhadu anna muhammadar rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam to kana cikin wahala. Ba abota Allah sai an ba Allah, ba abota Allah sai an so annabi. Ibada ba ta zuwa in ba da annabi ba. Wala in ka ce baka yarda maganar da annabi yayi ba kana ruwa, in ka ce baka yarda wanga hadisi na annabi bane ka fada kwata. Mu ba mu san rigima cikin harka addinin musulunci, Allah ya sa mu dace. Kuma ka dibo sahabban ga na manzon Allah, annabi ne ya kira su ya ce an musu bishara da aljanna. Ar-rijal kenan hauna rasulullah, Abi Bakr Siddiq wa Umar bin Khattab wa Usman bin Affan wa Ali ibn Abi Talib وسعيد ابن زيد وسعد ابن أبي وقاص وعبد الرحمن بن عوف وطلحة والزبير وأبيد بن جراح وصحابه كل رضي الله تعالى عنهما أجمعي أرضاء. المبشرين لجنة كنا خير ناس بعد رسلي. والله فإني نحب الله، نحب رسول الله محمد، ونحب القرآن الكريم، ونحب كل أيها المسلمين. والله فإني لا تفرقون العباد الله ولا نتفرقون الأمة نبي محمد. Voilà. Dan ka al'umma mu ji tsoron Allah cikin addinin mu bautata ma Allah bil haqqi da gaskiya. Allah ya ce wal asr innal insanu lafi kusur innal ladzina amanu wa amana salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahu akbar. Allahumma nahnu sabartu sabran kaseeran wa tayyiban mubaraka fihi ya Allah.